你好，我今天来会你说中文。Assalamu alaikum, sunana Harisu Ahmad. Ah, yau maganar mu ya tashi akan kaman ka ga wani ko kuma haka kaman yanzu na ce maka kan jen, idan ka ji aka ce maka kan jen wato gani kenan. Kan jen, kan shine gani, jen wato shine kaman active haka nan. So to duka gaba ɗayan ka hada shi zaka ce kan jen, wo mai kan jen, wo mai kan jen, ni ban gani ba, wo kan jen, ni na gani. So abin da ake nufi da kan jen, so ko a ina idan ka tambaya ni kan jen wada don shi ma, ni kan jen wada don shi ma, ka gani abu na, ko kuma ni kan jen wada shauji ma, ka gani waya na, ko ni kan jen wada chauzi ma, ka gani mota na, wo mai kan jen, ban gani ba, ni kan jen, ka gani, wo mayo kan jen, ni ban gani ba. So like example now, ni kan jen chen lao shi la ma, ni kan jen chen lao shi la ma, ko ka gani teacher Mr. Chen, ko ka gani teacher Mr. Chen, shine ake nufi da ni kan jen chen lao shi la ma, ni kan jen wato ka gani, you understand, Chen wato shine Mr. Chen, lao shi la ma shine teacher Mr. Chen, ko ka gani teacher Mr. Chen shine ake nufi da ni kan jen chen lao shi la ma, ko ka gani Mr. Chen. Wo kan jen, na gan shi, wo kan jen na gan shi, shine abin da ake amfani da shi kenan. Ni kan jen chen lao shi la ma, wo kan jen chen lao shi la, na gani teacher Mr. Chen, wo kan jen chen lao shi la, ni kan jen chen lao shi la ma, wo kan jen chen lao shi la, na gani Mr. Chen. Ka gani teacher Mr. Chen kuwa? Na gani Mr. Chen, shine ni kan jen chen lao shi la ma, wo kan jen chen lao shi la, na gani Mr. Chen, shine abin da ake amfani da shi kenan. Ni kan jen chen lao shi la ma, wo mai kan jen chen lao shi la, ban gani teacher Mr. Chen ba. Ni kan jen chen lao shi la ma, wo mai kan jen chen lao shi la. So mun gama wannan, so da mu kara shiga wani again. So kamar yanzu aka ce maka wo tin jen, ko kuma tin jen wato naji, shine ake nufi da tin jen, naji. Tin jen, kamar yanzu na ce maka wo tin jen naji, wo tin jen ni da sho hwa, wo tin jen ni da sho hwa. That means naji maganan da ka faɗa, ni wo tin jen ni da sho hwa, I hear your talk. That means naji magananka, wo tin jen ni da sho hwa, naji magananka. Wo shine ni kenan, tin jen naji, ni da sho hwa magananka. Dan ka ce maka hwa, sho hwa wato shine magana kenan. Wo tin jen ni da sho hwa. Ni tin jen wo da sho hwa ma, ni tin jen sho da hwa ma, ko ni tin jen wo sho da hwa ma, ka ji magana na kuwa, shine ake nufi da wo ni tin jen wo
wo sho da hwa ma ka ji magana na kuwa shine ake amfani da shi kenan. Ka ji magana na kuwa shine ni tin jen wo sho da hwa ma ka ji magana na kuwa. Wo mai tin jen ban ji magananka ba. Wo mai tin jen ban ji magananka ba. Bari mu kara dawowa daga baya. Ni kan jan can laushi la ma. Wo kan jan can laushi la. Ni kan jan can laushi la ma. Ka gani cica Mr. Chen. Wo kan jan can laushi la. Na gani Mr. Chen. Kan jan wato ka gani. Wo shine ni, na gani. Ni kan jan ka gani. Wo kan jan na gani. Ni kan jan ka gani. Wo kan jan ni na gani. Ni kan jan can laushi la ma. Wo kan jan can laushi la. Ni kan jan can laushi la ma. Ka gani cica Mr. Chen. Wo kan jan can laushi la. Ni na gani cica Mr. Chen. Wo tin jen ni da sho hwa. Wo tin jen ni da sho hwa. Na ji magananka. Ni wo tin jen ni da sho hwa. Na ji magananka. Wo tin jen ni da sho hwa. Na ji magananka. Ni tin jen wo sho da hwa ma. Ni tin jen wo sho da hwa ma. Ka ji magana na kuwa. Ni tin jen wo sho da hwa ma. Ka ji magana na kuwa. Wo tin jen ni sho da hwa. Na ji magananka. Wo tin jen ni da sho da hwa. Na ji magananka. Wanjen. Abinda ake nufi da wanjen wato shine ake nufi da smell. Wato smell shine ake nufi da wari. Ni wanjen kana jin wari. Wo mai wanjen la. Bana jin wari. Wo wanjen la han tola. Wo wanjen han tuida. Wato kana jin wari da yawa. Ko kuma wo wanjen han tuida. Ko kuma wo wanjen hando. So ina jin wari da yawa. Wo mai wanjen la. Bana jin wari. Wo mai wanjen la. Bana jin wari. Ni tin jen wo sho da hwa ma. Ka ji me na faɗa? Ni tin jen wo sho da hwa ma. Ka ji me na faɗa? Wo mai tin jen ni sho da hwa. Bana jin abin da ka faɗa. Ko kuma ban ji abin da ka faɗa ba. Shine ake nufi da wo mai tin jen ni sho da hwa. Ban ji abin da ka faɗa ba. Ni kan jen can laushi la ma. Ni kan jen can laushi la ma. Wo mai kan jen can laushi la. Ban gani cica Mr. Chen ba. Wo kan jen can laushi la. Na gani cica Mr. Chen. So abinda ake amfani da wannan minute kenan. Kan jen, wanjen, tin jen,
So wa'innan abubuwa guda uku ne yau muka sauka kansu kuma mun fassara muku su duka gabaki ɗaya. Kanjen, tinjen, wanjen. Kanjen shine ka gani, wanjen shine ka ji. Understand? Kanjen ka gani, tinjen shine ka ji, wanjen ka ji kana jin wari, wari kenan shine wanjen. So abin da ake amfani da shi kenan. Kamar yadda kuka sani, so za mu kawo muku ƙarshen wannan lesson ne a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV channel. Masu sauraron mu duk masu bukata su kara kallon tashar mu, masu bukata su kara kallon lesson namu na wannan harshe na yaren China zuwa fassarar yaren Hausa, za ku iya searching Chinese Hausa TV channel. So yana nan Chinese Hausa TV channel, so za ku gama wannan wuri. Kuma don't forget to subscribe my YouTube channel, kuma kar ku manta ku subscribe my YouTube channel.